Ya. Wai ka san me yasa na kira ka? A'a, sai kin faɗa mu. Ta ranar da baba ya kore ka daga gida, baka ƙara zuwa ba. Gaskiya ne. Kisan a rayuwa idan mutum ya nuna baya ƙaunar ka, ko kuma ya nuna baya son ka a rayuwarsa, kamata ya kaɗan nisance shi, bai kamata ku kusance shi ba. Saboda duk wanda ya nuna ma baya son ka a fili, to tabbas cewa fa baya fa son ka ne. Abin da yake zuciyarsa ne fito ya nuna maka. Sa'annan kuma ita soyayya ita ma haka ba ta ɓoyewa. Idan har mutum ya nuna maka yana son ka, to wallahi billahi al'azimu son ka yake da gaske. Duk wanda ya nuna zama soyayya ba ka ƙiyayya, haka to abubuwan biyu suke tafiya a lokaci ɗaya. Soyayya yana gefen dama, ƙiyayya na gefen hagu. To wannan abun mu riƙe su hannu biyu. Saboda ni ba magana ko mahaifinki, mahaifi ne a gare ni. Biyayyen da nake masa ba zan taɓa daina mai biyayya ba. Saboda ya haifi abin da nake so. Ya zama lallai tilas in mishi biyayya a rayuwana, in daraja shi, in girmama sa. Saboda yana matsayin mahaifi ne a gare ni. Kuma duk wanda ya girme ka, ko ba a gurin aiki ba ne, ko da shekara ɗaya girme ka, ya zama tilas lallai dole ka girmama sa. Saboda ya cancanci ka bashi girma. Ballantane a ce mutum ya girme ka a wurin aiki, ya zama dole ka bi sa. An ce bin na gaba bin Allah. Shi yasa na ce to bari in gaya maka kar ka riƙa ganin laifina ko wani abu. Haba, ba zan taɓa ganin laifinki ba. Mahaifinki na san yana mai kwaɗayin abin duniya ne shi. Kuma yana so ya aura ma 'yarsa wanda za ta huta a rayuwarta, ko ba haka ba ne? Ya burin shi. To ba matsala ba ne, kada ki damu. In Allah yadda ne miki mai albishir da cewa zan je in nemo halak, duk inda halak yake zan nemo sa. Duk wanda ke gansa a duniya ba wanda aka haife shi da talauci, kowanne. Kuma ba wanda ya fi a gurin Allah sai wanda Allah ya fi sa, ya fi tsoron Allah a gurin Allah, shine wanda ya fi wani a wurin Allah. Kar ki ga talaka kina tunanin Allah bai san sa. Duk wanda Allah ya halicce shi wallahi Allah na matuƙar ƙaunarsa a zuciyarsa.